subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gida? Daga wancan a ban san data ban. Me gida wai me ke faruwa ne sai kaiwa kake kana dawo? Wani tashin hankali ne ya saman wata masifa ce na gani yanzu daga wancan. Masifa? Warai kuwa dan kuɗi na ne ban gansu ba. Ban ga kuɗi na ba ta kafancan kuɗi. To koyarwa kai a waje? A'a na fa shigo da kuɗin nan ba ruwan waje a gida kuɗi suka ɓata ta kafancan. Ta kafancan a gida kuɗi suka ɓata ta kafancan. Gida wa zai ɗauki kuɗi a gida? Daga mu sai kaji sai dabbobi. Wannan kama ba zai kai ki ba ta kafancan ban kuɗi na. Au, ni kake zargi ma? Ba ni kurin ban ta kafancan. To wai shin ina so in tambaye ka nawa ne kuɗin? Kuɗi mutala ɗaya ne da naira 5. Ki bani kuɗi na kurin. Ki bani kuɗi na. Gaskiya ne. Sauri nake yau Juma'a. Ni dai gaskiya ne gida sai dai ka tuntuɓi Sadiku. Amma ni kan ba ni na ɗan wa kuɗi ba. Au, haka ma za ki ce. To Sadiku, ai ba nan ɗakin yake kwana ba. In ma ta nan kika fito, haka ban can. Ai ba a ɗakin ki yake kwana ba. Sadiku ga bukkansa can, a can yake kwana. Ban kuma shiga bukkansa ba. Haka ban can. Zan fita saboda yau Juma'a. Kar ki sake in dawo ba tare da na baki nan da minti 2 ki lalubo kuɗin nan. To ina ɗauka kenan zan baka ko ban in ɗauka ba. Ai dole ma an da an samu kuɗin nan. Ina ban taɓa ɗiba maka kuɗi ba sai yau. To ita sata ta kabancan rana ɗaya ake fara ta ai. Ta kabancan a lalubo kuɗi Allah ya kyauta. Kai wannan fitina ya ishe ni. Wannan fitina ya ishe ni. Ni wannan fitina ya ishe ni. Murtala mai gida yake tara duk makotan nan sun ji abin da yake faɗa. Kai mai gida wannan irin kuɗi Allah ya kyauta. Laura kina ina ne? Alaikum salam malam. Yawa sannu. An dawo lafiya? Ina fa lafiya Laure? Wannan kankaman na kamori yana nema ya cinye mana iyakar gona da amfanin da muka shuka a cikin gona? To, shi makocin naka? Kwarai kuwa yana nema ya cinye mana iyakar gona da abin da muka shuka har ina cewa da ɗansa ma idan amfani ya yi ya ɗebe ya tafi je kai ya kwashe amfanin da komai kai gidansa. Ji dai baka kula shi ba dai kun yi hayaniya a can da shi. To ai wannan ya zama dole. Idan ban kula shi mun yi hayaniya da shi ba nan gaba ma wannan gidan da muke ciki nan gaba ma wannan gidan da muke ciki ta zai ce zama nasa ma sai ya cinye mana wannan gidan da muke ciki. Bai isa ba. Wallahi ba me dan kankamo yake kowa ko meye ne shi bai isa raba mu da gidanmu ba. Duk abin da zai yi ba abin da bai isa raba mu da gadon gidanmu ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Daga ban san ke ce kika shigo? Laure, shara ake ne haka? Wallahi shara nake a gida. Lafiya kalau. Wallahi lafiya kalau. Wallahi duk kalau suke. Kina nan kalau? Wallahi lafiya kalau Laure. Ya aka yi ne? Ke ma kin san tatsuniyan gida. Aya wuce na koki. Haka aka yi. Zuwa ne idan Allah kiranta mun 25. 25 ko me ya faru? To. Wallahi tallahi kin san malam. Ai wai na dauke masa 25. Wannan mai gida na yake sai hankuri. Ya za a yi? To, da Allah na zo don Allah ki taimaka min da 25. 25 ni dai 40 ce ina ga nake da ita ba ni da 25. Insha Allah aka kawo min wankau. Ko da sussuka ne ina sussuka na kawo miki kuɗin ki. Ba da ma. To na gode Laure. Yawwa. Yanzu kenan biyan shi zaki je ki? To ya zan yi Laure? Ke ma kin san in ba biyan sa ne ba ni da kwanciyar hankali. Wannan mai gida dole in biya shi. Allah ya kyauta. Na ka miki canjin 15 din. Ba damuwa da an gode fa Laure. Na gode. Yawwa na gode to shikenan. Da an jima. Yawwa na gode. To yaran banza yaran wofi. In ban da kun rena ni, har za ku zo ku can baku taimako za ku zafi a wata, har dare za ku sayo ko gajimare, ba za a bayar ba. Allah bai ne muku. Allah bai ne muku. Matsiyata. Malam. Kudin hadari zan baku. Ko na gajimare. Malam. Dakata. Wai tsaya ba ka shigowa gida da sallama ne. Yau ba ita zan yi ba. Da tamu da ke ai da na gaya miki da zan fita. Kudi na Murtala 1 da naira 5. Dama minti 2 na baki. Saura 'yan sakanni fa. Za dai a samu matsala na gaya miki.
Murtala ɗaya da naira 5 ki biya ni kuɗi na. Saurayen sakanni. Yanzu in dai kake zargi ni na ɗau ma. Kwarai ai ba ma zargi. Ba ma maganan jita-jita zance garaya ne. Ban kuɗi na. Yawwa. Igwagulo. Yawwa. Sai ka ban 15. Wa zai baki 15? Nawa ne nan ɗin? 40 ne to ai shikenan sai ki gode wa Allah. Hakan ma da kika ba da baran kuwa ba za baki ba. Barayin banza, barayin wofi. Bar ganin ina dan sakkarwa. Sadiku fuska, shi ma ban gama amincewa da shi ba. Au shi Sadiqun ma naka? Kwarai kuwa, shi ma ban gama amincewa da shi ba. Yanzu ba za ka ban canji na ba kenan? Ba za ba da canjin ba. Ki tafi gidanku mana. Ai ba inda zan je. Nan zan zauna tare da kai zan zauna. In haifar man ƴaƴan naka guda biyun tafi in bar su ba zan bar su ba. Wallahi a nan zan zauna. Ka ji min wannan fitina. Ya ce ne mishi satan 25. Na ba shi 40 ya ban 15 kuma yaƙi. Wai mai gida me yasa kake yin haka ne mai gida? Kai ya Rasulullahi. Kai. Ake ruwa ma ya kamata a kawo maka inda dai ka gama cin abincin. Yawwa. Ya kamata yi an sa ma ruwa ka sha. Ina ji da sannan. Baba. Ya barka. Yawwa sannu. Yawwa. Mun zo ganin din dansa ne baba. Kake kun zo? Mun zo. Kun zo ko ka zo? A mun zo daidai baba. Kai har ne kenan. To, kun zo a je a hakan. To ga nan 150 ne kudinsa. Baba. 150,000 baba. No, na san me kake faɗa kan mun gwaran zai sheka mamari. Mun bayan da zan bayin je ka. Baba 80,000 baba. Sai ka san wannan. Kawai kudin sa 150. Wannan kalmashe naka ni ba zan gane ba. Hey. In ya ma 150 gashi nan har ne. In ya ma kurin ka saya. Lokacin wani gwaranci. Baba 80,000 baba. Kaga har ne 150 ne kudinsa. In ya ma ka saya an bai ma ba. Kawai ka je in yaron nan ya zo ba da shi ma yana jin wannan gwarancin banzan da kake yi. Ina ma laifin kai larabci. Baba 80,000 baba. Ba fa za mu shirya ba. Ni ba na jin wannan gwarancin. Kawai ka tafi karin sheka mamari. Suna rafa da ya zo kwayi. Yana jin wannan gwarancin banzan da kake yi. Ka je kura. Baba Hausa kaɗan baba. To kuma dan waka sai ka mun magana da ba zan fahimce ka ba. Haji banza. Waka ce ta kamun shi. Zancen banza. In har faɗin ya zo kwayi. Da ya zo ma tuni da ya ba wa san ruwa ya dan sha. Ha? Har yanzu bai ƙara so ba. In ya dawo yaron ya kama ruwa. Ka sha. Bara in je. Ma har ne kawai ka zo kana wani barancin banza. Waka ce ta ɗaure min shi. Fata rana ke san ne? A'a. Wallahi rayuwar ki na burge. Ko me yasa kika ce haka? Saboda Allah ya miki kyau. Amma har yanzu kin kasa da mijin aure. Gaskiya ne abin da kika ce miki. Da ni ce nake da kyan rahama. Da yanzu na san makomata a wannan duniya. Kin ga ku bar wannan magana. Bari in jin kamar kowa. Dama kun zo ne don ku ci min mutunci? A'a wallahi mu mun isa. Je ki kawo mana ruwan mu sha. Dama, zo nan. Wai kuma ki bata gaya miki magana da muka yi ita bane? Ta gaya mu. To ya aka yi ban ji wani bayani daga gare ta ba ko ban ji daga gare ki ba? Kai hakuri ba za ka ji da kai. To yaushe? Za ka ji da kai. To abin da ya sa ba nake lallabawa ina bin ku haka kafin na tafaso. Domin idan na tafaso zan yanke kudirin da na yi a raina. Kai hakuri. Zan zuba ido ku yanda.
kai fashe miki a ciki sauri ma. Rahama. Na'am. Wai ya shaki da mijin aure ne. Ina sauraron ki. Mama ki bar wannan magana komai yana da lokaci. Haka ne. Kullum abin da ke ci ake nan komai ina da lokaci. Kin fi so mu dinga riri da rarara da ke a tsakar gida. To ki fidda mijin aure. Aha. Saboda na fi ki sanin komai na da lokaci din. Idan ko ba haka ba, wallahi za mu sa ƙafa ɗaya da ke a cikin gidan nan. Na gaya miki. Sai ki tashi dai ƙara samun aikin na sa aiki. Amma ko ke san na matuƙar ƙaunar ki? Ko ke san cewar mahaifina yana farin ciki da fara zuwa da ce da ni? Kawan? Na mama. Ka biya kana. Abu ne bai na gidan namu? Allah ne mama. Sannan awwal. Allah ya albarka. Ni ma ina matuƙar son ka kamar yadda kake so. An yi nafisa kina suna kamar yadda nake son ki kuwa. Sosai ma kuwa. So, Allah ya sa haka. Ina kin kyana ruwa ne. A gare shi Ana ɗan jira na ne wallahi. Ruwan nan, ko dai ruwan soyayya ne. Ki dai wasu a da bisa ki haƙuri. Da dawo na kuma ba kuma haɗuwa nan gaba. Muna lafiya. Ya mutum bila alhamdulillah. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yawwa. Na manta. Kai ba? Gaskiya ne. Ki fahimce ni ba. Ƙwarai. Kin san wanda ya san darajar goro shi yake sai masa kwaso. Ƙwarai kuwa. To, haka ke ci kasan darajar sa. Ƙwarai da gaske. Yanzu wannan yarinya ita ce ta zama ware a cikin ku. Ke da yanki. Ita ce take bin layin abin da raina yake so. Duk abin da nake so tana so. Na biyu, yarinyar nan duk yaron da zaki ganta da shi to yaron arziki. Ba za ki taɓa ganin ta da shashashen yaro ba. Gaskiya ne. Sannan kuma gashi maganar ta yi ƙarfi. To amma wannan yarinyar taki mara ji a gurin ki ta samu kafa. Domin karatunki ne ke yawo a cikin kwakwalwarta. Duk abin da ta yi. To amma fa yau an zo ƙarshe. Daga yau wata 6 na baku. Ko dai in ɗaura mata aure da wanda ta nemo, ko kuma in ɗaura mata aure da wanda ni ne na nemo shi. Wannan maganar na yi ta kuma ba canja ta ba. Ana magana sai ka tashi ka ce za ka fice. Ban ma fuskacin da ka sa gaba ba. To me zan muku? Ai abu zan muku kenan. Ka ji mutum kai. Washi kamar magana ta tashi fice da ya saba da gaskiya. To da tarbiyyar ta da wacce din waduwa ita. Aka zo da wata magana. Haba. To ni masu ban da isa gaban sa ma gaba daya ballantana. Haka ne amma akwai zaki ne. Ya zama wasu magana farfarfarfar. Ko ya wuce. Ai, Allah ya sauwaƙe. Ka jiyo dai. Rahama abin da yasa na kirawo ki kuma na kirawo mahaifiyarki. Kuma ta gaya min ta sanar da ke maganar da muka yi da ita akan maganar fidda miji. To har yanzu ba ku ce min komai ba. Baba ina nan ina tantancewa ne. Da zarar na gama tantancewa insha Allah zan gaya maka. Rahama, ya kamata ki fidda mijin aure. Don wannan magana ta ki tana kama fa da juna. Ai, shi wankan hankali da ruwa ake yin sa. Abin da ya sa
zaunar da ku gaba ɗayan ku na yi magana da ku. Kowanne ga gata. Na fahimci maganar ba kwa santa kuma kuwalan keluwa kuke mu. Au, haka ba za ka ce? Abu ne wanda na kudurce a zuciyata tun da ga gata kuma na tara ku na yi magana. Saboda haka in dai ba kai ba mun a wannan maganar ba, to kuma za a zage ni ba kuwa. Domin iya gwargwaro da ina yi akan rahama. To ai shi kenan. Ni ma ba zan fasa abin da ne niyya ba. To shi kenan sai mu zuba ni da ka gani gaskiya. To ni yanzu ya zan yi da mamana da babana. Don tabbas in babana ya gano ba ni da tsayayyen wanda zan aura. To tabbas zai aiwatar da abin da yake ransa.